Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu da uwana barkamu da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da sake haɗuwa a wannan ci gaban darasin namu na wato web development. Kar ku manta dai sunana Hassan Sunusi Ƙani wanda aka fi sani da injiniya Ƙani, wanda insha Allahu za mu shiga kai tsaye domin ci gaba da darasinmu na koyon web development, wanda kamar na faɗa shi ne insha Allahu za mu ɗauki abin ne mataki bayan mataki, wato bit by bit, wanda za mu fara ne da matakin farko wato HTML da shi za mu fara, wanda a darasinmu da ya gabata mun yi bayani akan abubuwan da muke buƙata domin fara gudanar da shi wannan darasin ko kuma wannan harka ta tsara ko gina website ko in ce na gizo-gizo kenan. So kamar da a darasinmu da ya gabata already na yi creating folder ita wato injiniya Ƙani web class, wanda har na yi creating ɗin waɗannan file ɗin guda biyun nan, so zan tafi na goge su domin na yi bayanin daki bayan daki da wasu abubuwa da ya kamata mu fahimta akai insha Allahu. So kamar na faɗa shi ne zan yi fara amfani da wato default ko in ce wato text editor ta matakin farko wanda kusan yana da kyau a ce mutum da ita ya fara, don later on kuma sai mutum ya upgrade zuwa ta gaba, domin shi karatu ko abu ana koyar sa ne mataki bayan mataki, wato from the grassroot daga matakin farko ya kamata a koye shi, domin wannan zai taimaka ƙwarai da gaske gurin riƙe wannan syntax ɗin da ake amfani da su wajen harkar web development. So kamar yadda kuka sani a gurguje zan je na creating ɗin file ɗina, zan danna right click, zan zo nan show more options, sannan kuma zan zo inda aka ce mun new, sai in zo nan gurin text document ɗin nan. So ga ta nan kawai na buɗe ta sabuwa new text document, so zan yi double click a kanta. So wannan zan yi double click a kanta, ga shi nan na double click. So a nan gurin kamar yadda muke gani ga ta nan file ɗin shi editor ɗin ta buɗe ɗin kenan, ko in ce document ɗin ya buɗe. So a nan gurin idan muka zo za mu rubuta wato fara rubutu na HTML, wato gurin gina yanar gizo-gizo muna da wasu syntax da ake amfani da su, wanda matakin farko shi ne mu san wannan sign ɗin, wato wannan angle ɗin guda biyu, wato greater than da kuma less than, da su muke amfani gurin buɗewa da kuma rufewa na syntax. Akwai open syntax akwai kuma close syntax, wanda akwai symbols again da muke amfani da shi, wanda syntax misali kamar mu ce HTML syntax ɗinmu ne, sorry HTML shi ma syntax ɗinmu ne. Mun gane nan gurin? So nan ga shi nan na wannan ɗinsa, mun gane? Ga shi nan na yi wato na rubuta shi. So wannan shi ake kira da me open syntax, sannan kuma da me closing ɗin, wanda za mu zo mu sa wannan backslash ɗin nan sai mu ce HTML, to alamun mun rufe ta kenan. Mun ga me wannan misali zan ba da sorry zan ba da space don mu fahimci abin sosai. Wannan da muke gani farkon nan shi ne me, wato wannan shi ne open syntax ɗinmu kenan, ko mu ce open tag ɗinmu kenan, sorry open tag ɗinmu kenan. Wannan kuma shi ne me closing tag ɗinmu kenan, sorry na ce sai wannan tag, mun gane? So tag ne guda biyu, akwai opening akwai closing. Shi closing yana da ɗan wannan abin a cikinsa, wannan mai backslash ɗin. Shi kuma opening za mu ga me ba shi da wannan ɗan abin a cikinsa. Mun gane wannan abin? So mu fahimci wannan abin. So a nan gurin domin mu samar da sauƙin fahimta kawai zan danna enter don mun ba da space, don ba da guri kenan. So sai mu zo na gaba kuma bayan mun sa HTML tag ɗinmu na farko, to sai me ka ɗauki kamar gangar jikin mutum ne, gangar jiki ne ko mu ce jikin mutum ne baki ɗayansa. Ka ga me akwai abu mai suna mutum, shi ne sunan abin gaba ɗayan jikinsa kenan, da kai da wuya da kai da hannu da hanci da baki duk suna ina, suna cikin abu guda ɗaya. Me sunan abin? Mutum shi ne sunansa ko, tunda yana magana da sauransu. Mun gane wannan? So mu ɗauka cewa HTML ɗinmu shi ne mutum ɗin. Mu gane wannan abin, mun gane? Shi ne me? Shi ne mutum ɗin. To a mutum kuma sai me yake da shi? Ai mutum yana da me? Yana da kai, ko? Yana da kai, hanci, ido da sauransu. A kai shi ne akwai hanci, akwai ido, akwai baki, akwai kunne, ko? Abu da makamantansu. Mun gane? To nan mun ce HTML ɗinmu shi ne me? Shi ne mutum ɗin baki ɗayansa. To sai mu zo kuma mu sa masa da me? Da kai kenan, wanda shi ake kira da me? Ake ce masa head. So zan danna tab ɗina in sa masa space misali zan ce head. Shi ma ga shi nan open tag ɗinmu kenan, sai in zo in ƙara buɗe wani sai in sa backslash in sa me? Shi ma in ce head. Wannan shi ne me? Head ɗinmu, shi ma sai in zo in danna enter sai mu samar da space shi ma don mu samar da wannan ɗin. So wannan ga HTML tag ɗinmu
nan ma opening nan closing tag ɗin, nan kuma kana da me ga head ɗinka ga opening nan kuma da closing ɗinsa. To bayan mun zo head ɗinmu sai mu zo mu ƙara danna tab shi samar da space kenan. A nan gurin shi ma akwai abin da muke kira da wato title, kamar ka ce misali fuskan mutum ɗin kenan, mun gane? So sai mu zo mu ce me title tag, ga open ɗinsa nan sai mu sa mu ƙara buɗewa mu sa closing tag ɗinsa shi ma sai mu ce title ɗinmu. So shi ma nan zan zo in danna enter domin in samar da convenience na space da sauransu haka. So wannan shi ne, nan muna da body ɗaya wato jikin abin gaba ɗayan mutum ɗin kenan shine nan opening nan closing, nan head opening ɗinsa nan closing tag ɗinsa, sai title nan kuma closing ɗinsa, wanda a nan gurin kowanne da amfaninsa. A gurin title ɗin nan bara in ɗan dawo da shi yadda yake misali a da kenan, a nan gurin za mu rubuta sunan da zai bayyana a irin saman nan gurin idan muka je browser ɗinmu, mun gane? So zan zo na rubuta daga baya. To bayan mun rubuta wannan abubuwan, abu na gaba da za mu zo mu rubuta wato shi ne ake da me body, mun gane? Body, sai mu ce body, ga opening tag ɗinsa nan, sai kuma mu zo mu rubuta closing tag ɗinsa shi ma mu ce body. Mun gane wani abu? So therefore shi ma nan zan ɗan ba da space don mu ɗan rubuta shi a samar da convenience shi ma da sauransu, a ɗan danna enter nan gurin. So nan gurin body a nan duk wani abin da za mu rubuta na cikin wato site ɗinmu to duk a nan za mu rubuta shi. That's shi ne ya ƙunshi wato cikin mutum kenan, kamar ciki kenan. Akwai hanji, akwai kaza, in za a ci abinci nan za a sa, in za a yi wa duk a nan zai taru. To shi ma nan paragraph ɗinmu ne, a'a table ɗinmu ne, layi ne, hoto ne, menene duk a nan zai kasance wato a nan body ɗinmu, a body tag ɗinmu zai kasance. So waɗannan kusan su ne major tag da muke da buƙata a gurin rubuta wato website ɗinmu kenan, HTML ɗinmu kenan. Mun gane wannan abin? So kowanne kuma na faɗa yana da amfani. So nan gurin zan je ne saving ɗinsa, don zo in save as. To a gurin rubuta file ɗinmu ana so mu fara wato rubuta initial site ɗin, wato initial file ɗinmu na farko ya zamanto index. Amma you can name it, za mu sa mai kowane suna, in na ga na ce masa misali sample site misali, lafiya lau zai, ko na ga dama in ce masa misali my website, lafiya lau zai, mun gane? Amma me mu dinga rubuta abin da muka zo ya tafi da wato kamar kamar ce zamanto tsari yadda kowa zai bi shi, kowa gani ya san da ake shi a wannan gurin. So therefore zan sa mai index, to sai in ce mai dot, sai in sa mai format ɗinsa kenan wato zai zama extension ɗinsa, shi yana kasancewa ne mai .html, shi ne ke kasancewa, ko kuma ka ce mai .htm kawai. Mun gane wani abin? So wannan shi ne yadda ake rubuta shi. So sai mu danna save ɗinmu a nan gurin. Nan ga sunan file ɗinmu nan aka ce masa index.html. So therefore yanzu bara mu je folder ɗinmu ga shi nan, wannan mu goge ta tunda ta gama mana aiki. So sai mu zo mu danna mu double click akan wannan folder tamu. So ga shi nan mun buɗe shi, amma me babu komai a cikinsa. Kawai nan ga shi ya nuna mana sunan file ɗinmu index.html ɗinmu. So kamar yadda na faɗa cewa nan gurin zan ce misali zan sa masa misali mu ce injiniya ƙani, misali injiniya ƙani web class, shi ne misali sunan site ɗin namu ko wani abu misali haka, mun gane? So zan danna control S ko kuma na zo nan gurin in danna wato save kenan. So therefore zan zo browser ɗita, zan bude refreshing nan gurin, mu kula kafin da refreshing nan gurin me ya sa mana index.html. So zan yi refreshing yanzu kun ga ya canja kuma mana injiniya ƙani web class. So wannan shi ne amfanin title ɗin, amma ganin gurin bai canja ba, nan gurin ba browser bace ita, mun gane? So ga shi nan gurin. To sai in zo ina so na rubuta maybe wani abu let's say zan ce misali mai welcome mutum ya ce maraba da zuwa wannan shafin namu, zan sa H ɗinmu, wato shi H a nan gurin wato head kenan, wato heading kenan. Wato heading kala-kala ne, girman rubutu ne. Akwai ƙato, akwai ƙatoto, akwai mashi wato tsaka-tsaki, akwai ɗan ƙarami, ya danganta, wanda yana ranging ne daga wani mataki zuwa wani mataki. So nan gurin tunda muna bayani akan kawai sample ne, zamu ga yadda ake rubuta code ɗin namu kenan, wato kamar structure na shi HTML ɗin mu kenan. So zan rubuta code anyone dan daga baya kuma insha Allah sai mu zo mu fiɗe biri har tsaya mai bayanin kowanne cikin sauƙi insha Allah. So therefore in ce misali maraba, misali tunda Hausa zamuyi maraba
da misali ziyartar misali ko muce makarantar ko ziyartar injiniya misali any web class. So zan yi closing ɗinsa in ce H1 ɗina zan danna control S ko kuma na zo in danna save, amma musan ka danna control S ya fi mai sauƙi domin zai mana saving abu cikin sauƙi ba tare da mun sha wahala ba. So nan zan zo shi ma zan ƙara refreshing ɗinsa, kaga maraba ziyartar injiniya any web class, kaga ya turu sosai da sauransu. So wannan shine wato bayani akan syntax ko in ce simple syntax da muke da su ko muke buƙata na wato a da muka zo za mu ƙirƙiri shafin mu ko za mu fara rubutun mu na yanar gizo da sauransu, wanda akwai abubuwa da dama wanda iya head ɗin nan yana iya containing abubuwa, yana iya ƙunsar abubuwa da dama a cikinsa. Za mu zo mu yi bayani akan sa daki bayan daki don mu fahimci wannan abubuwan insha Allah. So da haka as of now dai wannan su ne abin da za mu ɗan yi bayani a kai, kuma yana da kyau mutum tun yanzu ya practicing ya ta gwaggwada abubuwan da muka yi ya zamanto mutum ya yi amfani da su cikin sauƙi kuma ya fahimce su. Domin wannan kana faɗa nan gwada shi ne amfanin ita wannan test ɗin shi ne wato mutum manually bai dinga rubuta da kansa ba tare da wai an shiga masa continuation ba misali tunda a wasu manhajojin kawai su automatically suke ƙara sa mutum, amma yana kyau mutum ya rubuta, the more kake rubutawa the more kake retaining wannan abu a cikin ƙwaƙwalwarka da sauransu. So da haka har kullum dai shi koyon abu ɗan haƙuri ne shi, you have to be patient, dole ka ɗan yi haƙuri a hankali before you know, da kuma hanyar gwadawa ɗin sai ka ƙware ka zama abin da ba a taɓa tsammani ka zama a wannan ɓangaren ba. Mu dai burin mu shine mu taimaki ƴan uwan matasa a samar da aikin yi, abin da zai taimaki rayuwarsu da sauran abubuwa har da ma wasu makusantansu da ma nesa da su da sauransu. Wannan shine insha Allah abin da za mu yi a yau ɗin nan, kusance da ni a darasi na gaba domin ci gaba da gudanar da shi wannan darasi namu na HTML cikin sauƙi cikin sauƙin harshe da sauransu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.